ana kwarfa daru a furbatora to ana gurmo chebe shegwar shiga ana danga battara ho son da mare na goga agwa duwaga sai mu ce Allah ba mu rabo sa'a lokacin kana yanzu sabon president dan da kwai na yamai aka sauna mamman bara haji Issaka mai kala dan da kwai mu ba president league don yame meje haji hawa jiya ta huce yau ta dawo kudi da kudi sai gwangwan dole waya sa tuna dadi kada manta maganar dafa mare foundation tsarin gyare-gyaren hanyoyi akwai ma'aikata kula da gyaran hanyoyi wato fair fond de l'entretien routier karkashin jagorancin colonel ikizi aine baro arzika dir ko dir chebomo le 17 avril demande la fin de Niamey Kwara coupe du gouverneur de la région de Niamey le 17 avril inchallah Niamey coupe du gouverneur de la région de Niamey inchallah so ini kubandi sati mai zuwa kenan idan Allah yarda akwai wata kwamfalar ta kokowa gargajiya kup gwamnan jihar Yamai general de division Asuma Haruna shi ma ya sa kofi mako na gaba idan Allah yarda weekend mai zuwa Asuma Abdul Haruna a takaice dai tsari ne aka fito da shi na ba 'yan kokowa dama su samu su ba su raya wannan sana'ar tasu ya zama to ba sai ta takobi kadai ba a tsawon shekara lokaci zuwa lokaci ana ba su dama suna haduwa suna goga da juna sannan ana samun dan abin aljihu Jimu kware baro sigiri Issaka la Sheikh Barji ha maino aye gatan tahiya maganin gari nawa uban gidan mamman na gode mamman kai aka sauna ba bai baro da tsoro kowane lokaci ake ga cikurje wodun wai sokona no kan na gurje zagi no gabi a gana moy mudu wakasi gane competition oh ya dirga ne da habu fono din ya mai kaga tini je la bogal duka general de division Asman Abdul Haruna a wattu kuchoni ko gate Niamey Kwara muna nan birnin Doso Hamidu Abubakar da je na Sony Bank Sakalo na saurare Alhaji Ramano na saurare min salakwam na gode min telekom na gode ya sha yaƙi sai da ruwa sarka deje na telekom na gode Sheikh Barji Kadir Abdul Issaka deje na mijalab alhaji gocin gara kaso haske maganin duhu kasan biyu ce ta haɗu shi Issaka game da abin da ya shahi jimiri a dade ana yi ko hishin kashi bai tashi to shi ma Sheikh Barji ba baya ba shi ma akwai shi da jimiri in kana tune akwai da aka yi nan tawa ya nuna misali ta kwanakin baya minti uku na kokowa cikin karin ku na farko na minti goma muna na gode lawali da kuna san ku da cewa mai damara ruwan goro shine Shehu Arzi na Maradi Alhaji Birin mai damara kanwa shine Kadir Abdul Issaka na Doso Haja da musunna da haji ya gode alhamdulillah Alhaji Ahmadu mai martaba shi kan saidu Shehu
banda san sarewa wallahi dosa mu gaidai malam na fada dosa sun ɗebe mini kewa lafiya mai martaba lafiya balarabin sarakuna dan Musa Ile baro shehu mataka goni gete Issaka chara goni gete Issaka zeri wallahi Bagiri Abdu Issaka na doso ya kada shebu arji na maradi Alhaji Noma waliyo kwara 3 minutes 56 okule baydo di nyame kwara ci logo ga boga Mala Alhaji Audu na birnin Doso Allah ya da Alhaji Audu na Haruna ragon da ka bida sai yaushe ragon da ni bida sai an basuwa Allah kaddara rabo ya koka taba ko ba dan gari ba sai wada an kai mana gas na sarkin Doso gas baya ƙarya a wajen ku a gaishe ka a gaishe ni Issaka mai gama gwiwa da kai na dosa kai ma yaro ya zaki mai kashe ne nama Alhaji Abdu Musa takwas da an kada shi a PDG cikin entreprise egam ne kalnya mai kwara Mansur Isa Musa Hassan na neman shi Musa Tumkiya Ayuba Hassan Dala Sofiyanu Hafisu Ayuba Murtala Abdu Azahidu Aliyo Rabe Umaru alƙali ya ce ku dawo minti 2 na hutu sun kare yanzu kuma kuna da minti 10 na kokowa amma a san da a tsawon mintin nan 10 in ba ta yi kaye ba to alhamman ka tabbata kai za ka faduwa tun da kana da kashe da 2 shi Muhammadu Zakari na da kashe da 1 kana da kashe da 2 na birnin Doso sarkin Doso iyaka sarki sabon gwamna na Doso sakonka ya iso ka ba malami ade na birnin Doso ya kawo sako amma Ade Libore Mariya Salai dubun gaisuwa da fata alheri a ranar jiya ta kasance a wannan hilin kokowa domin halarta shagulgulan bude wannan kwambala ta cin kofin shugaban kasa da wannan shekara ta 2026 a nan Doso. Allahumma amin. La dame de femmes engagées Ade Libore Mariya Salai ne kan Libore da Ade Bitikoji Leila ngamo agol girgarce medar kace medara ya di monar kaso dan da ko hima a matikala Ligue de Niamey a wani kirborano gurja fonderab aneka ko karber gonagate sokone an gonagate gurja amonduma barme woni jelabo fiya sulmatara wano di Niamey har kambo ngay goga sokone hanate kangana Niamey mayo hino ama fatte gurja mado ndar kambo kasini sika fokulu ngay gonda ninge Niamey mayo katere no dir ko talada nede kaina Obangidan Musa Tumkiya ko bata ce makare komi ba sakalo na saurare dan malo na saurare salama man Muhammadu Zakari yagi ya tigo bondamo ino kai ino ma ino ai kuka no gano alhamdulillah har yanzu babu wani kamu mai kayatar da yan kallo sun cika tsoda kowa bai son ya bada kai bori ya hau bai da margu sakalo na godiya alhaji dan mano na godiya wallahi yadin so muna da mutane na gwaraita muna da mutanen jishi in na ito ne wani waje kuma sai na ito ne wani waje to sala wai wayo wallahi salama ya salakan wallahi salamun bayan tsugun ne Muhammadu Zakari yawa a saurara maka da mai sunan maza na zandare ya kai Sani Muhammadu Zakari bisa sabon firdidan na mai Muhammadu Zakari na Zandaya
ya kada alhamamman na tilaberi an 12 minutes 30 secondes. sakalo sako ne ya zo da dan 12 minutes 30 secondes. shi ka baki muna Shaibu a saurara sani daga sai mun kai ka control anti-dopage. Musa Turkiya Shaibu Arji amanan baro arzika maradi ka zo kai zabe. Aka kada kamanta da Alhaji Sirakatu Hammo SKT Tiyoteri birnin Yamai. daji ba kada garka Muhammadu zandar zani da kwana bala da haji Issaka mai karahuna. to Shaibu Arji mai na sambu Zandar zani da kwana Alhaji Issaka mai karahuna na gode. Gabdo mai A saurara maka da Shaibu Arji na maradi ya dauko Kadiri Abdu Issaka na doso. Alhaji Issaka mai karahuna jiya ta wuce saboda mamma ya bani. dan da kwai wai gurje gone Ka dauko wallahi nauyi gurje gone sarkasa. wallahi gurje gone Issaka rago kaya Issaka rigo boy kande ya wallahi